Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al'umma Arewa, yau na zo da maganar da ban taɓa zuwa da irin ta ba, kuma ina so don Allah mu zama serious domin a tsaya a fahimce ni, kuma ina da buƙatan al'umma su tura wannan saƙon zuwa ga dukkanin 'yan uwanmu. Dangane da wannan rashin tsaro da muke fama da shi da cin zarafi da ake kashe mu ba gaira babu dalili, mun zama tamkar dabbobi tsakanin malamai da talakawan gari. Kullum babu jituwa, mu muna ganin gazawarku da shawarwari da muke baku kuna shiririta. To an kai matakin da ya kamata a ce mu kanmu mu canza tsari da tunani. Dan Allah ina so ku bani aron hankalinku, ka cire duk wata ƙiyayya da kake mun ko wani tunani mara kyau. Dangane da wannan kisan da ake mana, kuna gani Malam Bello Yabo, Malam Bello Asara da sauran wasu malamai sun ce kowa ya sayi bindiga. To ni ina ganin siyan bindiga ba mafita bane a irin ƙasarmu. Sabila da wuƙaƙe ma 'yan daba suna kashe mutane, su ƙwace ma waya, su waye, ana ta'addanci, ana ta fama da wannan. To ina ga an ce kowa ya mallaki bindiga. Ka kalli wannan ƙasar ta Libya, lokacin da suka mallaki bindigogi a hannun ɗaiɗaikun mutane gama gari, kowa na da bindiga, aka dinga samun matsala, sai da aka dinga kai ruwa rana da ƙyar aka samu aka anshi bindigogin wasu. Amma har yanzu ana kasuwar badakalar bindigogi a ƙasar nan. Da haka wannan babbar illa ce, ballantana ɗan Najeriya. Duk abin da ya zo hannun ɗan Najeriya, kai ka san fitina tafi ƙarfin da kake tunani. To haka ma ya Allah ya cika. To amma dalilin da yasa malamai suka faɗi wannan, saboda cin mutunci da cin zarafi da ake mana, wai sai dai hukuma ta ce Allah ya wadarai. To mu ma mun ce Allah ya wadaran ku. Dan haka na tsaya ne wannan tunanin. Duk lokacin da wani ɗan ta'adda ya zo zai ma ta'addanci, ya kashe ka kawai, shikenan ya kashe banza, ko ya anshi kuɗin fansa, shikenan shi ya ci gaba da rayuwa na jin daɗi, an kasa mai komai. Yanzu har jami'an tsaron namu ma kamar soja, wanda duk wani ma'aikaci ba ma'aikacin da ake jin tsoro, ya sha training, saboda babu wasa a tattare da aikin soja. Yau a ce gashi su ake kamawa suna neman agaji a yi musu yankan rago, kuma 'yan ta'adda suna ci gaba da live a social media suna rayuwarsu. To don haka abin da nake cewa 'yan uwa talakawa, ga wasu hanyoyi guda uku. 'Yan Arewa zan ce, ba 'yan Najeriya ba, saboda mu a Arewa ne ake mana wannan abu. Da haka batun ka ce wai Najeriya abin da ake, ka ce Arewa abin da ake mana. Mun ba duk shugabannin nan wata dama da ya kamata a ce mu bada. Muna buƙatar zaman lafiya, muna buƙatar a zauna cikin limana, a rayuwa mai aminci, mai addinin mu, mu yi harkokin kasuwancin mu. Kanawa 'yan kasuwa ne da harkokin karatun mu, amma duka irin wannan opportunity da muka ba shugabannin mu sun kasa yin komai. Akwai masu yin ƙoƙarin, amma kuma waɗanda ba sa son zaman lafiyan sun zo sun rinjaye su. To don haka duk lokacin da ɗan ta'adda zai zo ya muku fyaɗe wa iyalanku, ya kashe ku ko ya karɓi kuɗinku, wannan cin zarafi ya yi kama da ya kwantar da kai, ya ce wai ka kwanta ya yanka ka. To da haka insha Allahu akwai abubuwa guda uku da za ka yi wajen kare kanka. Wa'innan abubuwa suna da matuƙar muhimmanci. Wanda na farko, abin da mutum ya kamata ya yi, siyan bindiga zai ma wahala, la'alla wani talaka ne ma na masara yake fama da shi. To amma duk talaucinka ba za ka rasa kuɗin siyan mai wanda bai kai lita ba ko rabin lita. Ga dai wannan jarkar na sa muku ita, ta irin ƙaramar roba faro na ruwa. To ka nemi fetur kamar wannan a cikin wannan jarkan, ya kasance duk inda za ka yana cikin aljihunka. Sai ka siya leta, ga ta nan dai leta irin wannan da kuka gani leta. In ma a shana dai ka siya, amma dai isbeta ka siya leta, ka sa ta ɗayan aljihunka. Kaga ka siya fetur, ga kuma leta a ɓangaren aljihunka. Duk inda za ka kai yawo da su, ko bacci za ka yi, ka sa su ƙarƙashin wisadan ka, fulo kenan. Duk ɗan ta'addan da ya zo zai ma ta'addanci, ko bindiga ce hannunsa, ko wuƙa, ko ma da wani irin abu ne zai ma, amma fa sai ka koyi zafin nama. Sannan kuma muna da tausayi al'umma, saboda mu musulmai ne, mumini ne kai, amma ka auna, annabi ne ce duk wanda ya zo kashe ka, to wallahi ka iya ƙoƙarin ka, ko zai ɓaci dukiyarka, ka kare kanka. In ka kashe shi, kai sa'a a kansa, to wuta zai tafi. In kuma shi ya kashe ka, to kai aljanna za ka tafi. Ka auna cewa fa in ma baka taɓa komai ba, ka zama lusari, dole dai sai ya kashe ka. To da haka dole ne ka sacrifice ɗin kanka. Wannan fetur ɗin, abin da za a yi da shi 'yan uwa, shi ne at once, cikin zafin nama, in saka za kawai ka watsa masa wannan fetur ɗin, kawai ka kunna letan nan.
ka san duk ƙarfin mutum duk fawarsa daga lokacin da ka cike shi da fetur sai jikinsa ya mutu. Kana ƙyatta kana dannale ta ka samu irin automatic wacce kawai da ka danna ta kawai za ta tashi fab kawai ya kama da wuta. Kar ka bashi ya gudu ko kai ka tunanin za ka gudu ka rayu, a'a ka sa a ranka ɗin ka sadaukar da rayuwarka ne ka rukunkume shi, wutar tana cin sa. Ka san yadda bala'in wuta take cin mutum a yanda zai mutuwa ce mai azaba. Shi yasa me hadisi ya tabbata la yu'adhibu bin nar illa rabbun nar, ba a azaba da wuta sai ubangijin da yake da wuta. To amma a wannan gaba ku duba yan ta'adda irin ta'addancin da suke, su narka jarka tana ci da wuta suna yararawa mutum. Haba musulmi, annabi ya ce la yuldagul mu'min min juhurin marratayn, ba a cizon mu'mini sai bi a rami daya. Dan haka in kai wannan karka bar shi ya ce zai fita ya je nemi tallafin wasu ko kuma wato ya je nemi ruwa ya kashe, a'a ka rike shi ku mutu tare kawai. To wannan shine wato wannan tafiya da na ɗauko wa al'umma arewa. Billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan maganar ba magana bace ta wai neman followers ko wani shirme na social media. Shi yasa nake so dan Allah mu zama serious mutanen mu. Duk kuma wani wanda yake ganin ma na masa wani abu na ɓata rai, dan Allah ina ba shi hakuri. Wannan magana ina so mu ɗauke ta serious. 'Yan ta'addan nan su gane cewa mu ma za mu iya sadaukar da rayuwarmu akan mustaqbal future ɗin yaranmu. Su gane cewa ba mu muna so mu rayu bane, muna so ne wato al'umma musulmi su yi ibada su yi rayuwa cikin kwanciyar hankali. Da haka shi yasa na ce in Allah ya yarda gobe zan buɗe live a shafina na Facebook, sannan zan buɗe shi a shafina na TikTok. Za mu tattauna akan wannan, duk wanda ya shirya solidarity forever, to wallahi enough is enough. Ana killing na innocent people, kawai mutum bai ji ba bai gani ba. Ka duba kamar sarakunanmu, manyan malamanmu an kashe su, an kashe banza, an wuce wajen. Sai dai a ce Allah wadare. In malami ne kake ji da kanka baka kai wa'innan mabiya ba, malam Ja'far, malam Albani, ka duba irin kisan da aka yi musu, ba abin da aka yi. Kafin aje ake gyara, ba sai an je ba. In dai aka cuce ka a Najeriya kawai an gama da kai, ba wani abu. Kafin ai ake ɗaukar mataki mai takin nan abu. Ka duba sarkin Gobir, a ce sarki da ake zuwa ana mai fadanci da ƙasaitarsa, amma shi ya zama yana hala-hala kamar kare, yana neman abin da zai ci, yana magiya. Mutane gidadawan ƙauye suna lafta mai ice, aiwa mata fyaɗe har a masallaci, wai kawai saboda mu sun riga sun sa mana tsoro. Daga lokacin da 'yan ta'adda suka gane ba ma tsoro, shugabanninmu suka gane ba ma tsoro, za mu iya sadaukar da rayuwarmu, na rantsi da Allah sai sun shiga hankalinsu. Don haka wannan tafiyar da nake so mu tafi akan 'yan uwa ita ce, let us sacrifice our today so that our children can have a better tomorrow. Wannan ita ce sunan tafiya tamu. Da haka duk wanda ya shirya da gaske zai wannan tafiyar, kada mu ɗauki abin irin na social media kwana ɗaya kwana biyu. Na rantse da Allah, wallahi na rantse da ubangijin da ya halicce na sadaukar da rayuwata ne. Kuma wannan magana wani zai ce kai kana wata ƙasa, ni ba irin su bula mabukarta bane da suke wannan maganar. Na rantse da ubangijin da ya halicci annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na shirya dawowa. Na rantse da girman Allah, kun ji wannan rantsuwa da nake, zan bar duk wani jin daɗi da nake a nan, da wani kuɗi da nake samu, da karatu da nake yi, AC ne zan bar shi, kaza ce zan bar shi, kwanciyar hankali ce, duk wani abu da nake, na rantse da Allah na shirya. I am ready. Na rantse da Allah, in dai muka zama serious mutanenmu, aka ba da gudunmuwa za a yi wannan, wallahi sai an dawo lokacin da shugabannin su za su bi mu, ba mu za mu bi su ba wallahi. To amma matsalar munafinci dodo yakan cime shi. Muna tsayawa ƙiyayyar junanmu da zagin junanmu da ba zai amfane mu ba. Munafinci cikin malamai, munafinci cikin gama garin mutane. Yau kawai yaya za a yi wai talaka ɗan uwanka shi zai zo ya jefe ka da ta'addanci, ko kuma su sanya za a yi, a'a kawai a ruguza ka shikenan, bi ta rayuwa cikin ƙasƙanci da wulaƙanci. To da haka akwai hanyoyi guda biyu kuma wanda in ɗan ta'adda shi ma ya kama ka ko ya tare ka zai kashe ka, ita ma wacce za ka yi ku yi mutuwar kasko. Wannan ita ce ta farko, hanyar fetur da leta. Akwai kuma sauran wanda zan kawo su insha Allahu a zamana na gaba, ko kuma a live da zan yi gobe 16 ga watan wato 16 ga watan 5 2025 zan yi wannan live din misalin karfe 10 agogon Najeriya.